Bismillahirrahmanirrahim. A zo a ta ro ba to so za so do da ha zo ba sa zo sha to ja kho za do sha za do ja zo da to do to ba ta sa ja ha kho ta za ro za sa sha so do to zo Sadaqallahul azim.